matasanmu sai sun yarda su daina zama 'yan bangar siyasa. Za mu jam'iyyar matasa, za mu kaza. Amma ka koma gindin ɗan siyasa da yake zalunta ka, shine zai baka kuɗin mai, shine zai baka kuɗin mota. Subhanallah. Shugabanci in kuka duba ko a matsayinku na musulmi, ko kai musulmi ne, ko kai Christian ne, ka gane? Ya kamata ka duba ya rayuwar annabinka yake. So point ina shine, matasan sun raina kansu. Kuma duk ƙasar duniya, Baba Ali, ana auna ta ne darajar matasanta. Matasa su ne inji na ƙasa. Matasa, ka duba ko zamanin annabawa. Magoya bayan annabawa, ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga matasa su suka fi yawa. Magoya bayan shi. Ka gane? Matasa su ne kaman uranium suke. Wato uranium shi kuma makamashi ne. Da shi ake gina. Da shi za ka yi atomic bomb in kana so. Da shi ake lantarki wuta. Ka gane? To shi matashi Allah ya bashi wani irin kuzari. Saboda haka shi ne uranium ɗin kowace ƙasa. Amma uranium ɗin na ƙasar mu a arewa, shin ya aka yi amfani da ita? An yi amfani da ita ne an mai da ita atomic bomb ta karkashe kowa? Ko kuwa an mai da ita ne wato wutar lantarki wadda za ta amfani kowa? So a yanzu dai mafi yawan 'ya'yanmu a arewa, saboda abin da aka fara yi shine a janye musu ilimi. Yanzu duk gwamnan da ka sani a arewa, ni ban ga gwamna ɗaya da ba aikin gina gada yake ba. Ni ma ina mamakin wannan. Saboda ita ce ta hanyar sata. Mutane ita hanyar sata mafi ƙarfi. Kowa gada. Inda ba a buƙatar gada ma ayi aiki. Ita ce hanya mafi sauƙi na ka sace kuɗin garinka. Unaccounted for. Shi yasa suka damu da gina gada. Shi yasa kowa gada yake gina a garin da ba ilimi, ba makaranta, ba asibiti, ba titi, ba komai, wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ka rantse da Kur'ani izifi 60 za ka kare. Ka gane? So baka ba su ilimi ba, da ka zara ilimi, bambancin mutum da dabba ilimi ne. To ka zare ka ɗauke ilimi. Shi sa matasan ba wani da zai zauna ya tunani mai kyau ko ya ga shi ya zai kamar yadda kika ce. To ai ba zai yi ba. Ya ɗau responsibility saboda ba ilimin. Wanda ma yake da ilimin ya zaɓi. Ni ba arewa ce kaɗai nake jin an ce sana'ata ne ɗan midiya ne ina da kwan ƙarya.